sa dai na ganshi ba na son irin wannan ba da wuya in bai kai kasuwan nan ba ya gari ya ayyuka ya hutu ya jin daɗi barka dai yawa ka san ya za a yi ne salamu alaikum gaskiya ina ɗan san aran kaya ne ba gaskiya dai yanzu ba ka san kaya ba. A'a a san dai da za a yi abin kayan. Kaya ba za su samu ba. Da kuɗi na bana zo ba. Haba. Magana. Ai Yawwa. ka san cewa in ba kuɗi yanzu. Ai shi ne ba shi kawai dai. Kai na wani. Zo mu je shagon. Yau mu je Money fall on you, banana fall on you, Prada fall on you.